danna subscribe sannan ka danna alamar karawar sanarwa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryen mu da za mu dora. Idan zaka kirkira wannan Gmail address, da farko dai zaka danna wato zaka yi clicking, ma'ana zaka rubuta sunan shafin su, ma'ana gmail.com. A ƙasan wannan search icon din da ka gani, inda aka sanya search or enter address din nan, sai kai clicking din shi. To kun gani, mun yi clicking din shi. Sai mu danna gmail.com. gmail.com. To kun gani ga inda ta rubuta mana go a nan hannun mu na dama, sai mu danna go. To kun ga mun danna go. To tana process. To kun gani already dama can na riga na yi sanin da wasu, to amma yanzu na hita domin in nuna maku yadda za ku yi wato creating din naku. To anan in ta nuna maka haka kamar an taba yin signing da browser, to sai ka shiga nan wannan inda aka sa use another account din nan, sai ka danna use another account. To mun kun ga mun danna use another account. To kun ga mun danna use another account. To kun ga ta nuno mana signing in to continue to Gmail. To kun ga mun kwata-kwata yanzu bamu da Gmail address din, ballantana a ce mu signing. To abinda zamu yi anan, kun ga daga jikin wannan wato daga jikin wato kasan wannan column din an rubuta forgot password. Sannan kuma sai aka rubuta not your computer, use private window to sign in. To duk ba nan zamu je ba. Kun ga akwai wani column nan da wani rubutu nan da aka yi daga hannun wato daga hannun hagu, inda aka sanya create account. Create account din to shi zamu shiga. Bari mu shiga create account. To kun gani ta nuno mana for myself to manage da kuma to manage my business. To shi Google account in zaka kirkire shi, ma'ana Gmail, yana aiki da abubuwa guda biyu ne. Idan zaka kirkire na kasuwanci ne to, idan kuma zaka kirkire naka na kanka to. To mu dai yanzu bari mu gani. Za mu kirkire na kasuwanci ne. To bari mu sanya to manage my business. To kun ga tana processing. To kun ga ta bude mana inda zamu saka suna, inda zamu saka kuma sunan mahaifi da username da password da dai sauransu. To abinda zamu yi farko, column din da ta nuna mana mu sanya suna, sai mu danna shi. Kun gani? To bari mu sanya suna. Misali kenan, Abdul la hi. To kun ga mun sa suna, mun sanya suna. Sai mu zo mu sa sunan mahaifi, misali sai mu sa. Kun ga mun shiga column din sunan mahaifi, sai mu sa Garba. To kun gani mun sa sunan mahaifi. Daga nan sai mu zo mu zabi username din mu. Bari mu zo wajen column da aka sa a gmail.com din nan domin mu danna mu zabi username namu. To amma kafin mu zaɓi username ɗin nan, ka sani wannan username ɗin da za mu zaɓa shi ne zai zama matsayin email address namu. Saboda haka duk wanda zai aiko ma da saƙo ta hanyar email, to da wannan username ɗin da ka bada da mu za mu sanya da shi zai aiko ma da shi, da kuma kai wanda za ka sanya. To bari mu sa username namu. Abdullahi.
Abdul la hi G 2021 shikenan a gmail.com. To bari mu gani idan babu wanda ya zabi wannan username din, domin kuwa idan ka sa username din da wani ya zaba to ba za su baka shi ba. Bari mu shiga password. To kun ga wannan username din babu wanda ya zabe shi sai ni. To bari mu danna mu shigar da password. Za mu shigar da password. To kun ga mun shigar da password, shine suka ce mana confirm password. To shine bari mu confirming din password. To kafin mu confirming din password din nan, wannan password din da kake gani ita ce kuma za ta zama kamar tsaron ka. Saboda haka duk lokacin da zaka yi login da wannan email din ka, dole ne ka saka password din da ka saka a yanzu. Saboda haka wannan password din ita password din da ka sa a nan gun ita zaka dauko ka sa ta a wannan confirm din. To bari mu confirming. To kun ga mun confirming. Kun ga nan in kana so ka ga show password, in kana so ka ga password din sai ka danna nan. In kuma baka so ka bar ka ganta dai a in baka so kana son dai ka ganta haka shikenan sai ka bar shi sai ka bar column din. To kun ga in muka da muka jawo kun ga ta nuna mana next. To bari mu shiga next domin mu ci gaba. To kun gani ta nuno mana verify your phone number, wato mu saka number wayar mu za su aiko mana da wani sako wanda yake dauke da code ne. Domin mu saka idan suka aiko mana da sakon sai mu dauko wannan code din da suka turo mana mu saka ta. Yanzu saboda haka suna bukatar mu sa musu number waya da za su turo mana code din. Bari mu sa number waya 0706699175. To kun ga mun sa next, mun sa number waya. To tana loading, tana processing. To mu dan jira ta. Yawwa, to kun ga sun aiko mana da sako. Saboda haka wannan sakon da kuka gani sun aiko mana a yanzu, to da shi zamu yi amfani da wannan code din, zamu yi amfani mu sanya ta a nan. Kun ga ai sun ce mana enter verification code. Wannan code din da suka aiko mana isa zamu sanya a nan gun. Bari mu je can text message din mu dauko ta. To kun ganta. To mun dauko ta. To gamu sata. Gamu sata. To bari mu sata, bari mu sanya ta, mu ga ta yi daidai. To kun ga ta yi daidai. To kun ga ta yi daidai. To wannan kun ga ya kai mu ga next, wato ga next kenan. Can tunda mun yi verify number mu. To kun ga ta nan phone number ce, ga ta nan. To sai idan muna da wannan column din da kuka gani na recovery email din nan, idan kana da wata email din baya ga wannan zaka iya sata a nan wuraren.
saboda idan da lokacin da wani abu ya sami account ɗinka ko wani ya shiga ya ma hacking ko ya maka dai wani abu wanda kai ba da izinin ka ba, to za ka yi amfani da wannan recovery, wannan recovery email ɗin da za ka sanya domin duk lokacin da wani abu ya tashi ko da wani ya sace ma password, to da wannan recovery email ɗin za ka yi amfani ka dawo da account ɗinka. To kun ga nan shi ne suka sa mana suka ce mu sanya, in muka dawo nan ƙasa shi ne suka ce mana mu sa wato abu nan ɗin shekarar haihuwa, mu sanya date of birth namu, ma'ana ranar haihuwarmu. To kun ga nan sun sa mana months, to bari mu shiga months, kun ga mun shiga months, bari mu danna Janairu, kun gani mun danna Janairu, kun ga nan sun sa mana day, rana kenan da aka haife ka. To sai mu shiga, misali sai mu rubuta uku, a yi zero uku shi kenan, kun ga nan inda aka sa ya, yauwa sai mu danna column ɗin nan na ya shi ma, sai mu rubuta one, amma ko wannan date of birth ɗin, wannan date of birth ɗin ku za ku sanya, yauwa sai mu sa 97, sai gender, hejinsin ka mace ce ko namiji, sai ka danna wannan column ɗin nan inda aka sa gender ɗin nan, to kun ga sun sa mana female mace, male namiji, rather not say, kawai ka bar shi haka in wasn't in, yauwa ko kuma dai ka ƙyale shi ba a tabbatar da namiji ba ne ko mace, sai wannan custom ko kuma dai shi mata maza dai haka shi ne. To abin da za a yi bari mu sanya male, to shi ne sai mu sanya next, kun ga zai kai mu ga kuma mataki na gaba domin ƙirƙirar email ɗin, bari mu sa next, to kun ga mun sa next, to shi ne suka ce get more from your number, if you like you can add your phone number to your account before use across google, for example. To kun ga nan gun abin da kawai wani ɗan ƙarin bayani ne suke so su yi maka game da number wayar ka, saboda haka yana da muhimmanci, yana da muhimmanci kai adadin ɗin number wayar ka a jikin wannan google account ɗin gaskiya, saboda ko da kamar yadda na yi maka bayani a wancan email address ɗin, shi ma wannan in ka sanya number wayar ka normally kai adadin ɗin number wayar ka at least ko kai nan adadin number biyu a jikin account google account ɗin ka, insha Allahu ko da wani ya ma hacking za ka san yadda kai ka dawo da email address ɗin ka, in dai da number wayar ka da kuma wannan email address ɗin, kowacce dai daga aka samu daga ciki lafiya lau insha Allahu. To yadda za mu yi yanzu, kun gani yadda za mu yi yanzu, ita waccan number dama mu can mun riga mun yi verifying ɗin waccan number, saboda haka wannan yes shi ne za mu sanya yes I am in, saboda haka mun riga mun ba da number wayarmu, kai ma idan ka zo a nan gun irin wannan information ɗin da za su ba ka, to ka sanya yes I am in ɗin nan, saboda zai tabbatar zai yi verifying ɗin number ka ne, already ko da wani abu ya faru da account ɗinka za su aiko ma da number wayar da ka cike, da ka cike a lokacin da kake ƙoƙarin cike ita email ɗin, kamar yadda muka yi ɗazu, to zai tabbatar da ita, bari mu sa yes I am in ɗin nan, bari mu yi kiliki, mun yi kiliki. To kun gani ya tabbatar da waccan number wayar, saboda haka sai kuma privacy and term nasu, ma'ana ƙa'idojinsu kenan, dokokinsu kenan, saboda haka ina ba ka shawara kai mai karatu ko kuma in ce mai koyo, kafin ka tabbatar kafin ka yi aiki da gmail ya kamata ka karanta guideline nasu, ma'ana ka karanta dokokinsu, domin karya dokokinsu zai iya kai ka ga ai suspend ɗin account ɗinka na wannan gmail ɗin da ka ƙirƙira, sannan kuma zai iya yiwuwa ka ɗauki tsawon, za ka ɗauki tsawon lokaci kana aiki da ita ba kuma ka san waɗannan dokokin ba, duk iya tsayin aikin da ka yi da wannan gmail address ɗin in dai ya kasance ka karya musu doka ta rana ɗaya, to na farko za su aiko ma da warning cewa ka karya musu doka, saboda haka za su ƙyale ka, amma na biyu idan kuma ka yi sakin na biyu to gaskiya za su kulle account ɗinka kwata kwata ne, saboda haka kun ga a nan gun dokokinsu ne suka nuna ka karanta dokokinsu, yauwa to bari mu yi sama, to kun gani
dokokinsu ne nan gwamnati. Duk dokokinsu ne nan. Shi ne nan idan ka gama karanta waɗannan dokokin da na baka a gansu, idan ka gama karanta su a gansu, kun gansu, yawwa, idan kun gama karanta su, to shi ne za ku fi shiga nan, wato ayi-ayir ɗin nan, ma'ana na karanta waɗannan bayanan, sannan kuma na yadda da su, shi ne sai ka danna, in ka gama karatun na dokokin sai ka danna wannan ayi-ayir ɗin, bari mu danna, mun danna ayi-ayir, tana processing, tana processing. To kun gani? Kun gani? Your role account is all set. Ma'ana yanzu kai da yanzu mun ƙirƙiri account, wato duka, a wato yanzu mun ƙirƙiri account ɗinmu, saboda haka account ɗinmu ya zamo is ready yanzu. Account ɗinmu yanzu ya zamo is ready, amma kar ku manta na gaya muku akwai na for myself, akwai na business, saboda haka wannan na business ne aka muka buɗe. To kun gan shi nan, to create your free business profile and let the customer discover your business on search map. To kun dai gan shi, wannan na business ne, saboda haka shi za ka iya kasuwanci da shi wannan, in kana kasuwanci kenan. Saboda haka abin da za mu yi sai yanzu yanzu abin da za mu yi, idan muna so mu yi abin da ya shafi kasuwanci a nan gun, shi ne fa za mu danna continue a nan gun. Idan kuma za mu ƙyale ba yanzu ba, to shi ne za mu danna not now ɗin nan. Bari mu danna not now, saboda ba yanzu za mu saita shi ba, ya zama cewa na kasuwanci ne, yawwa, sai ƙila sai ɗan bayan wani lokaci, wannan not now ɗin nan. Mun danna not now. Tana processing. To tana dai processing dai, yawwa, to kun ga shi kenan. To kun gani sun ce mana world community teams. Wannan wato community guideline ɗinsu ne, saboda haka suna sane daga cewa your account is live, wato account ɗinka an buɗe account ɗinka, saboda haka account ɗinka yanzu ya zama ready. To wannan shi ne hanyar da za ka bi domin ka buɗe email, ka buɗe gmail address. Saboda haka da wannan gmail address ɗin, ya kai mai koyo, za ka iya, za a iya aiko ma da saƙo, kowane iri ne da ya shafi ko na video, ko na text, ko kuma abin da ya shafi audio da wannan gmail ɗin. Sannan kuma da wannan gmail ɗin, za ka iya buɗe play store, za ka iya uploading a play store. Sannan kuma da wannan gmail ɗin, za ka iya creating YouTube channel, ba abin da ba za ka yi da wannan gmail ɗin ba. Saboda haka mun gode, muna fatan wannan abin zai ya ƙayatar da ku, wato wannan shirin da muka yi a yau ya ƙayatar da ku. Sai kuma wani lokacin idan Allah ya sake sa da mu.